Hantsi Top TV gidan har labarai. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka wato Hantsi Top TV. To a wannan safiya dai mun kawo muku labari ne wanda ya shafi tsaron gida Najeriya. To kada dai ku sha'afa, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce ta fahimci girman ƙalubalen tsaro wanda ke gabanta, kana kuma ta yi alƙawarin magance matsalar tsaron daga nan zuwa ƙarshen shekarar da za mu shiga ta 2024. Gwamnatin ta ce za ta bi dukkanin wani sabon salo domin yaƙar 'yan ta'addan da suka addabi wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman yankin arewacin Najeriya tun kafin a ce sun ƙaddamar da harkar ta'addancin nasu. 'Yan bindiga masu muggan makamai sun daɗe suna ta'adi a gida Najeriya, musamman yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda suke kashewa da kuma garkuwa da dubbannin mutane, lamarin da ke haifar da barazana ga lafiyar al'umma tare da dukiyoyinsu, kana kuma ya sa fargaba ga matafiya da kuma hana yin noma a wasu yankunan da wannan abin ya shafa. Ƙaramin Ministan Tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle ne ya bayyana haka a wata gagarumar hira da suka yi da 'yan jarida, inda yake cewa kuma sun yi babban shiri domin dakatar da matsalar tsaron da ake fama da ita a cikin ƙasar nan. Ministan ya ƙara da cewa sun ba wa sojoji cikakken umarnin yaƙar 'yan ta'addan da ake fama da su a cikin ƙasar nan ba tare da sun tsaya neman wani izini ba, wanda hakan ya sa mutane da dama suka yi farin ciki da wannan kalami nasa. Kada dai ku sha'afa, kuna sauraron wannan ne daga wannan gagarumar tasha tamu mai tarin albarka wato Hantsi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labarai. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu wato Hantsi Top TV. Hantsi Top TV gidan har labarai.